أوسروا في سبيل من التأبب ليس فصلين تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلهافا. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce lil fuqara allazina usiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi. Idan to akwai wani abu da ya kalli wani wuri ku masu taimakawa idan za ku yi taimako to ku kalli waɗanda usiru fi sabilillahi an aje wato an tsare su kan hanyar Allah kullum suna ma addini hidima la yastadiuna darban fil ardi. Irin kasuwanci ma na atai yau jibi ana fatauci gata ana wuri kaza ba su iyawa saboda hidindimu na addini yau da kullum. Dan haka ko da za su yi kasuwanci to ba irin wanda bai karantarwa suke yi ba irin na gobe suna gari kaza jibi suna wuri kaza sun dai samu wani kasuwancin su rika yin shi wanda ya dace da wannan aikin da suke. Sai aka ce to wace siffa ake gane su? Ta'rifuhum bisimahum, zaka gane su da kamannin su. Me kamannin su? La yas'aluna nasa ilhafan, daidai da fatar dabino ba su iya tambayar mutane. Siffar da Allah ya ba malamai kenan. Shine nace idan malami yayi abun to wurin shi yafi komi muni. Kai modaci sai Allah ya baka umarni yi taimako shi kuma sai aka ce kul banda roko. Saboda haka Allah ya gama maku aikin. Kowa in ya tsaya inda yake to an zanna lafiya. Shine ta'rifuhum bisim. In ko ka sake kai malami kace zaka rika roko ta taga za a rika roƙowa ana cewa ga hitinannen malamin nan can yanzu nan ya ce mata shi ta haihu. Saboda haka duk wa'azin ma da zaka yi mai duk ayar da zaka ja ya san zaka gama kewayen nan ka dawo wurin kudin shi. Saboda haka in ma kana jawo ayoyi kana bayani jin ka kawai yake. Bari neman bera kai dai tara yayi kawai. Saboda haka kowane malami ya rage kansa ya je ya tambayi kansa ya gashi yana aiki da wannan ayar da tace la yasaluna nasa ilhafan ko ba wai fatar dabino ba buhun dabino ba shi yana iya tambaya. Duk daga cikin mawadaci ɗaya kaɗai ke son tambaya shine Allah. In mutum yana tafiya yana taka abin duniya ko wallahi tallahi bai tsoro. Saboda Qur'ani sai da ya gaya maka shi Allah a wadata shi in ka ƙi tambaye shi ma laihi kai. Yace wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Kaji modata mana wallahu al-ghadiyyu wa antumul fuqara. Kaji modaci yace shi in ka ki tambaye shi ma laifi kai mashi. Kaji masu abu ma. Amma kai yanzu ko mai kuɗi kiran kai yace maka to duk wata matsala in ta tashi da Allah ka rika yi mani magana. In dai har ka rika gaya mashi to kai din mahaukaci ne. Kuma sa ka yi amma in ka biye mashi ka rika hakan kai mahaukaci ne. Ba za a je kawai na ba wane shi. Dan haka kada mutum ya zama ajin ku ɗaya ka rika cewa kai dan boko ne ka ce ai kilasibin dina ne yanzu yana matsayi kaza wai duk bala'in da ya taso ba kawai ka je ka rosa mashi. Kuma da ya canza maka sai ka ce wallahi ban san abin da na yi mashi ba yanzu ya canza mani in na kira ma bai dagawa. Bari ya haya masa suka yi gaya ma gaskiya roƙon shi kake yi. Ha wai wallahi ni ban san laifin da na yi mashi ba roƙon shi kake mana abin da ya faru kenan. Ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafan. To karatun mu tsayi gare shi amma bari mu takaita shi mu dauki point 4 mu yi magana akan shi. Point na farko za mu shiga cikin maudu'i kai tsaye. Muka ce kai ɗan adam ba kai za ka kira al'umma ka ce ni mutumin kirki ba ne, a'a kai dai zama mai gaskiya kawai. In ka zama mai gaskiya su al'umma su za su faɗi. Shine ma'anar bari neman tsera. Kai dai tare yayi. Mu buga misali da Annabi Yusuf. Annabi Yusuf alaihi salam a matsayin shi na wanda ‘yan uwan shi suka zalunce shi suka sai da shi a matsayin bawa, ya je gidan da zai yi bauta. Amma irin mu'amalar da ya yi, ya kyautata mu'amala, ya zama cikakken mutumin kirki, sai da ta kai matan mai gidan, ta yi mai ƙazahi ta zo ta ce ya neme ta, ta biyo shi a guje, amma mai gidan ya ƙi yadda ya ba mata ya rishin gaskiya. Ka diba girman wannan mu'amala, ka tabbata
irin wannan abun shi sai ka gicce mutum da gora ba sannan ka tambaya ka ce waya akai in dai aka ce wannan magana ce wallahi lazimi sai ka sheme shi ka ce waya abun ya faru farko amma saboda kyautata mu'amala wallahi mijin ya goyi bayan Yusuf kuma ita ta neme shi warawadatu allati huwa fi baytiha an nafsi wa ghallaqat al-abwab wa qalat hayta lak ala ma'adha Allah warawadatu allati huwa fi baytiha an nafsi matan nan wadda shi Yusuf ɗakin ta yake sai ta neme shi ita da kanta ta neme shi da hudda ta lalacewa wa ghallaqat al-abwab sai ta rurrufe kofofi wa qalat hita laka sai ta ce to sai gare ka qal yace ma'azallahi ina neman tsarin Allah innahu rabbi ahsana masawa domin ubangida na ya kyautata masaukina wasu kan fasara akan Allah ya kyautata masaukina to nan rabbiya ta ubangida ce shi wannan mutumin dan shi yace akrimi masawahu shi ya bada wannan labarin tun farko don haka innahu rabbiya sai yace dalili na da yasa ni bazan biye miki ba innahu la yuflihu zalimin jumla ta'liliya ce yace dalilin kawai saboda azzalumai ba su cin nasara shi yasa bazan taba yadda da ke akan wannan abun ba to yaya walaqad hammat bi wa hamma biha fi kajjin yace walaqad hammat bihi hakika tayi himma kan kokarin ta ja Yusuf kan wannan ra'ayi wa hamma biha shi ma ya mai da tayi me ya hana shi laula arra'a burhana rabbi don ya ga hujjoji na ubangiji Allah ya hana haka kuma ya tuno irin bala'in da ya fada Allah ya mai ruwa ya mai tsaki da haka ba zai taba yadda ya mai laifi ba yace kazalika linasrifa anhu su'a wal fahsha Allah ce haka muke kauda mugun aiki ga mutumin kwarai da alfasha idan ta zo hawan shi Allah ce ni zan kare shi innahu min ibadina al-mukhlasin yana daga cikin bayin waɗanda ake tsarkakewa wattabaqa al-baba wa qaddat qamisahu min duburin wa alfa ya sayyidaha al-dalba biyun nan wattabaqa al-baba sai suka yi rigel zuwa bakin kofa Yusuf na gaba wa qaddat qamisahu min duburin sai ta yaga rigarsa ta baya shine ta kawo mai rida dan ta riko shi sai rigar ta yage baya wa alfa ya sai suka iske sayyidaha shugabanta mijinta ladal ba bakin kofa shine wa alfa ya dinnan suka dan kaga zo kana magana dubu wa alfa ya shi yasa aka ce innahum alfau aba'uhum zalim sun iske ubannin su dama batattu ne qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana shine wai zaqila lahum muttabi'ullah wai zaqila lahum yace ittabi'u ma anzalallahu sai suka ce qalu bal nattabi'u ma alfaina abinda muka iske ubanninmu to shine nan wa alfaya sayyida haladal bab sai suka iske mijinta bakin kofa to me ya faru qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an illa an yuzana aw adhabun alim qalat sai ta kawo ƙara nan take tace ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an me sakamakon wanda ya nemi iyalinka da alfasha ta zina ran kai dade tace ni a gani na illa ayyus jana kawai a sa shi kurkuku aw azabun alim ko ai mashi azaba mai radadi dubi ita ta jashi kuma ita ta zo ta yi wannan kazafi me ya faru alayhi rawadatni an nafsi ta ce a ita ta neme ni an nafsihi daga kaina saboda haka ita ta yi kokarin jana yaya wa shahida shahidun min aliha in kana qamisuhu qudda min qubulin fa sadaqat wa huwa min al-kadhibin sai ya bayani yace sai wa shahida shahidun min ahliha wani yana cikin danginta ma amma saboda ya yadda da Yusuf ya san Yusuf mu'amala shi kyakkyawa ce ya san mutumin kirki ne kuma Allah ya bashi fikira da basira sai ya ce to ni ga abin da zan bada shaida akan shi tunda ta ce shi ya neme ta shi kuma ya ce shi ne don haka yanzu mu yi amfani da kimiyya idan tahowa ya a guje ita ta biyo shi to tunda an ji karar yagewar riga a diba riga a ga ta baya ne ta tsage in ta baya ne kenan ita ke biye da shi in ko aka ga yagewar ta gaba to shi ne ke kokarin yayi mota ita kuma tana kokarin kwacewa yace in kana kamisu idan rigarsa kudda ta tsage min kubulin ta gaba
to fasa da ta yi gaskiya wa huwa min al-kazibin Yusuf yana cikin makaryata to me ya faru wa in kana qamisuhu qudda min duburin fa kadhabat wa huwa min as-sadiqin in ko ta baya ta tsage to fa kazabat ta yi ƙarya wa huwa min as-sadiqin Yusuf shine yana daga cikin masu gaskiya to me ya faru falamma ra'a qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaidikun sai ya ce lokacin da ya ga hakan ta faru ko da aka ga wannan rigar ta tsage ta baya qal sai mijin ya ce innahu min kaidikunna wannan yana daga cikin makircin ku mata domin inna kaidakunna azim lalle makircin ku babban abu ne da haka Yusuf a'rid an hada afi yabahin sai ya ce Yusuf a'rid an haza kau da kai dangane da wannan abin da ya faru Yusuf ne ake ba hakuri wanda aka liƙa ma cewa ya nemi matan mutum amma mai mata ke ba da hakuri saboda ya san mutumin kirki ne rana ɗaya Yusuf ya tara wannan mutuncin radda abin ya faru rannan ya nemi mutunci tun yaushe ya neme shi tun farkon rayuwar shi ya tanadi mutunci ne shi ke bin shi saboda haka dan uwana bari neman bera kai dai tare yayi kawai shi bera shi zai zo shiga Yusufu a rija an haza sai ya ce mata ke kuma wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti min al-khadi'in yace to ki kokari ke kuma ki je ki ci gaba da istighfari kina daga cikin masu kuskure saboda haka maza a je a kama istighfari kin yi laifi da haka nan Qur'ani yana nuna mana mutum shi ke kyautata mu'amala al'umma ke yanke hukunci cewa shi mutumin kirki ne ba shi zai gaya musu ba kuma Yusuf hatta waɗanda ba musulmi ba sun sallama domin lokacin da ya zanna kurkuku ya zanna da wasu mutane guda biyu su biyun nan kuma ba musulmai bane a lokacin domin ya tai musu wa'azi kan cewa su musulunta yace ya sahibai sijni arbabu mutafarriquna khairun min lahul wahidul qahhar ku abokaina ku biyu da muke zanne a kurkuku shin alloli mabambanta su suka kamata a bi ko Allah guda ɗaya mai rinjaye ma ta'buduna min dunihi illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan to babu abin da kuke bautata mawa sai sunan nakin da ku kuka kirkire su amma Allah bai saukar da hujja akai ba kenan waɗannan bautar gunki suke ko ba bautar gunki ba amma wannan mutane duk da ba musulmi bane ranar da ta kulle a fada bayan sun fita ɗaya da yazo sai da yaba Yusufa take وقال الذين نجا منهما وادكر وادكر بعد أمتي نما أنبئكم بتاويلي فأرسلوه يوسف أيها الصديق أفتنا yana zowa wurin Yusuf wannan bawan Allah ta yi Yusuf ayyuha siddiq ya kai Yusuf mai gaskiya kaji mai gaskiya na gaskiya ba kai jahili da ka zo kana ɗauko adda kana kartawa a ƙasa kana cewa sai mai gaskiya ba hau ubanka ba ubanka kake ma wannan yaban ba a kawai wai adda ka zo kana karta a ƙasa kana zagi kana wallahi ƙarya ne kuma garinku ka zo kana wannan iskanci kuma duk wanda zaka yi wannan iskanci daga yayunka fa sai iyayenka sai kawunanka sai saurayin uwarka na da ko ba su bane kake zare mai ido kana wallahi ƙarya ne to me yake sai mai gaskiya aji mahaukaci ai ko yanzu jikinka na gaya ma dan uwayenka jiki magayi na ɗaya da na biyu